ka kaddara yanzu cewa Allah ya kaddara maka ku haɗu da manzan Allah daga kai sai shi a guri, to me za ka yi? Kowa akwai tunanin abin da zai. To wannan sahabi ya ce da na samu fursa ba kowa daga ni sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ce dama ta samu. Sai na ce ya Rasulallah dullani ala amali yudkhiluni aljanna wa yub'iduni min an-nar. Da na samu wannan dama sai na ce ya Rasulallah dama ina ta neman Allah ya haɗa mu da kai, daga ni sai kai, in maka wata tambaya ko maka wato nemi wani ƙarin ilimi ko wasu shawarwari na abin da zai sa da na je lahira a ce shiga aljanna, da na je lahira a ce kai ba don wuta bane. Abin da nake so kenan, kawai ka gaya mu ya Rasul. Dullani ala amali yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar. Dama ya samu, kamar da wani sahabi shi kuma da ya samu dama sai annabi sai ta tambayi, sai ce as'aluka murafaqataka fil janna. Me kake so? Annabi ya tambaye shi me kake so? Yace ba abin da nake so irin gani ga ka a gidan aljanna. Ya buri da kenan a ce gani ga ka. Wani kuma da ya zo ya burawa annabi ido, ya bura masa ido, ce ya Rasulullah kallon ka nake more, ko da na san an je alkiyama kana can muna can baya. Sai annabi zai almarbu ma'aman ahabba yawmal qiyamati. Kwantar da hankalinka, duk wanda kake so to za ka ganka gashi ranar alkiyama. Shine Mu'azu yake cewa sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akhbirni bi amali, gaya min wani aiki zan yi, domin shi shiga aljanna ba aikin bane, rahamar Allah ce, amma shi ana yin aikin ne don samun sababi, yace to gaya min amalin yudkhiluni aljannata wa yub'iduni minan nar. Sai ce laqad sa'alta an azimi, kai babbar tambaya. Wannan tambaya ta shiga aljanna da nisa daga wuta ya kuwa bulinsa kenan. Laqad sa'alta an azimi, amma wa innahu la yasirun ala man yassara Allahu alayhi. Ka tambayi babban abu mai wahala, amma ba yana da sauki ga wanda Allah ya kawo masa sauki. Allah kawo mana sauki. Sai ce ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Abu na farko da zaka in kana son shiga aljanna, arha, kawai ka bauta wa Allah ka haɗa shi da abokin tarayya. Kakkai shirka, ka tsaya akan tauhidi, ka nisanci shirka. Ka yadda Allah shi ne ya yi kowa, shi ya mallaki kowa, shi yake gudanar da kowa. Ka yadda Allah kaɗai za a bautawa, duk wanda za a bautawa ba shi ba to halittarsa ne. Ka yadda cewa in buƙatar ka ta ciyo maka damuwa, Allah za ka gayawa. In an sako ka a gaba, wurin Allah za ka. In ta matse ma, tafi wajen Allah, wurin akwai faki. Komai tafi wurin Allah. Kuma ka yadda cewa kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin ka samu rahamar Allah, kuma kana tsoron azabar Allah. Don wannan ne ma yake tunkuɗa ka, idan an ce a yi sai ka zama cikin masu yi, in an ce a bari sai ka zama cikin masu bari. Idan an baka ka san abin nan daga Allah ne, sai ka ce na gode. Ka yi godiya da baki, ka yi godiya da gabanka, ka yi godiya a zuciyarka. Idan baka samu ba, ka san rashin nan jarabawa ce daga Allah, sai ka yi haƙuri, ka mai da marinka ga Allah. In ka yi laifi, an jarabce ka faɗa laifi, to ba ci gaba za ka yi da laifin ba, sai ka yi nadama, ka tuba, ka yi istighfari wa shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Sai ka canza rayuwa, ka gyara wannan kurakuran da ka aikata, ka nemi afuwar Allah da gafararsa da jin kansa ta hanyar nadama da komawa gare shi. Wa tuqimus sala, ita aljanna kake so, to kai sallah. Duk mai son shiga aljanna to yayi sallah. Sallolin nan 5 kakkai wasa da su. Duk abin da kake yi, kaji an kira sallah, to a dakata a je a yi sallah a dawo. Ita sallah ai ba lokaci take ci ba. Gaba dai sallah azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, in ka tattara su ai ba sa wuce awa ɗaya. Kuma ka lissafa kai, a cikin awa 24 da muke da shi kullum, minti 440, sallah ba ta cinye mana awa ɗaya. Azhar, la'asar, ko ana yin kwata ana sallah. Wace sallah ce ake minti 15 ta farilla ba a yi sallama ba. Ko asuba da ake daddadewa ba ta wuce minti 10. Ita ma an dade zaga mutane suna ta duba abu. Tun sai ya dauki wayarsa, yi awa ɗaya yana chatting, amma da an shiga masallaci ya ji an ja doguwar raka'a sai ce kai, yau malam ya wahalar da mu. Yau malam ya mana azaba saboda ya tsayar da mu a gaban Allah mun dade.
wai daɗewa a gaban Allah shi ne azaban da aka yi an daɗar da kai a gaban Allah. Saboda haka kun ga sallah ba a sanya ta ta ci mana lokacin da za ta dame mu ba. Sallah ba ta damun ku. To zai ce wata suma Ramadan, kai kuma yi azumin Ramadana. In Ramadana ya zo, shi ma Ramadana ai ba mai wahala ba. Sau ɗaya fa a shekara kuma wata ɗaya. Muna da wata 12. Allah ya ce ai azumin wata ɗaya. Inda ya ga dama fa zai iya cewa ai azumin wata 6. Kuma baka yi wallahi saka ka auta. Ya ce a dinga hutun wata ɗaya, ai wata ɗaya a huta wata ɗaya kuma dole a yi. Amma Allah cikin rahamarsa a wata 12 sai ya ce ai kwaya ɗaya. 11 na da aje ta cin abinci. Ka kulu wa sharab. Kaga wannan ai sauki ne, ba wahala cin addini. Wace uti zakka, ka ba da zakka, me zakkan nan ne? Abinda Allah ya mallaka maka na dukiya duk miliyan guda ka fitar da 25,000. Duk miliyan guda 25,000 ake mata zakka. Duk akuya 40 kwaya ɗaya ake bayarwa. Duk saniya 30 sai a bada kwaya ɗaya. Duk raƙumi 25 sai a bada kwaya ɗaya. Me na wahala ana? Hatsi kwano 300 sai a bada kwano 30. Wanda ka ba din nan ka kashe wutar gaba, ka kashe wutar hasada, ka kashe wutar kiyayya, kuma ka taimakawa nasa tattalin arziki. Duk dan haushin nan da ake ka samu bai samu ba, duk ka kau da wannan matsalar. Zakka tana kau da talauci, tana kau da wahala, tana cire gaba, tana cire kiyayya, tana kawo haɗin kai, tana kawo son juna tsakanin masu shi da marasa shi. Kun gani zakka ba ta da wahala kuma sau ɗaya a shekara. Wata hujjal bait in istata'ata ilayhi sabila. Ita sannan in ka samu dama ka je kai haji sau ɗaya tak a rayuwarka. Kai haji sau ɗaya fa ka sauke. Ba a neman ka sake komawa sai in kai kake sha'awa dan neman lada ka koma, amma kai ɗaya shikenan. Wani ce ya Rasulallah, Allah ya rubuta mana mai haji duk shekara za a yi. Sai annabi ya sho alayhi salatu wassalam ya ce da na ce to shekara sai ake buga yadda za a yi. Ma kaga sau ɗaya ta kai ka sha wahala ka haɗa kudinka ka je sau ɗaya ka soke nauyi shikenan. In ya tashi in ya sauko ba abin da ya shafe ka. In ya tashi ko ya sauko kai ba abin da ya shafe ka tunda kai ka soke naka da farilla. Kana son komawa to nafila.